daga gunka muke gurin kaza ko mu koma ba kari fili muke bida a gurin ka gwanin tsari bibe ke ba fahari a wajen gausin da makarantar faira ke duba makarantar yan faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne da tasiranka hada aminci gun makurar zance da ya samo mu ya kai mu gunda ake samun dace ali ka sako sabu dan kwakwarai sun jajirce jaka tijjani zance mai dariƙa dai wacce ta tare da kan ban ware ba sanyo gausi na duk halittu wanda ya ja zuga zuwa hanya ta shugaba Mahmud abin hanga sa dukkan shehunan mu sun nufi Allah ba burga hidimar su gaban kirga a cikin Islam dan tarbiyyar shehun ba su kauce ba makarantar yan faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne a bayyana ba sai gai baba jiya yau gobe ana ganin sa ba zai kuma rushe ba sannan mabiyansa zamanin nan sun ba kai sun ba ilimi aiki duba soyayyar shugaba na hidima ban ware ba makarantar yan faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne fannin ilimai daban-daban ya wallafa littafai yayo tafsir da magamarsa da ke gura fai fannin fikihu hadis da sira ya yaye dufai tauhid kwana arufai kai duk fanni na ilimin islam bai kyale ba makarantar ya faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne a ruwan sanyi mu'amala mai kyau shakbar rahama da kira bayi zuwa ga hanyar Allah mai girma san babu fada batanci balle kuma san girma dukkan da salama ta rike kausu ta gane sirrin annabi ne babba makarantar yan faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne duk sunnoni na shugaba shehin yara ya su an jefe shi kamar ana ibadan Mahmud Jesu kullum kazafi karairai makiya na aikinsu amma annabi dukkansu haka na nunin yana kalifancin manzo babba daga ka gan shi a take sai ka tuno da rasulillah wannan sirri yana ishara babban zan kalla karewarsa a shugaba ya saka haka yoshela aiki da faɗi zalla a cikin ɗaha kamar ya bar hamsan kuma samu ba makarantar yan faira shehu ne manufar maliki bular masoya shehu ne Makiya shehu mutum iri uku ne bari in jero mai jahilci da bai zuwa koyo ko sauraro sai mai ilimin da hassadarsa take yin hankoro sai wawaye karo da suke ta shiga ciki na komai ba da fahimta ba da muke shari'a babu hakika bai zama faira ba da muke hakika babu shari'a bai zama faira ba haka duka biyun shine cika miki yaye mi tuba haka barhama yayi baba mu ma haka din
san ba shi da tsara ne, dausin zamani ne, komai kaga yayi bincika daga annabi ne babba. wal ummata kas tibihim an afuqahum duba ila daratil barrahim guda bai ware ba. Shi gausi ne na duniya ba wai na dariƙa ba, littafansa guda duba ya kira kowa zuwa rike manzo makurar rayuwa. Daga ni har kai da ke da ku fito kuma cure a cikin inuwa guda kabilanci kuma kwakure. Aikin faira shi ne ta ɗauke hijabai ba ware, mu zamo ta mukarre tsiri. Daga mun ware cinye mu kan ba zai yi wa halitta. Makarantar yan faira shehu ne manufar maliki wadar mu masoya shehu ne. Makarantar faira tarin wasu mutane ne da ke bayar da rai da komai don soyayya ne. Sannan lamarin muka muna yin koyin gausi ne. Sam zo da bayani ne, mene ya saka muke ta bumbara mu duduwa. Makarantar yan faira shehu ne manufar maliki wadar mu masoya shehu ne. Makarantar 'yan faira shehu ya haskaka hanyarta, sannan kullum yake ta kora masoya layinta. Duk ɗan faira na gaskiya sai ya yi muradinta, furcinta da aikinta duk sun zamto a bayyane ba wai a takarda ba. Manufofinta su za mu jero don kujitin yanzu. Manufar shehu a dunkule a cikin tabukan tazo. Ta haɗin kan dukkanin musulmai kar da agwagwabzo. Jiya gobe da ma yanzu. Burin maganin daɗin saman tutar Islam maduba. Makarantar ya faira shehu ne manufar malika kadar mu masoya shehu ne. Mamakin dukkanin musulmi sai dai aikin shi, in yayi muni mu mai nasiha mu yi addu'a kun shi. San ba mu faɗa da batanci da ganin kyashi, hidima mu kawakin shi, aiki da yawa gaban mu san bai kyautu mu wai gaba. Makarantar yan faira shehu ne manufar maliki wadar mu masoya shehu ne. Kullum burin mu bayyana wa mutane shakka in yas yayo aikin da za mu koya wani mu koya mas. A cikin Islam haɗa ɗariƙa ga faira tabbas, ilmantarwa kujitas fili har ma da social media ba mu kwasa. Makarantar yan faira shehu ne manufar malika kadar mu masoya shehu ne. Kulla zumunci haɗa ziyarori na dukan fannai, ta wajen hidima haɗa ziyarori kunshi hunnai, kai har samar da masana'o'i ga abokan nai, girmama na gaba binai, soyayyar yan uwantaka dan Allah ba gaba. Makarantar yan faira shehu ne manufar maliki wadar mu masoya shehu ne. Yin amfani da kowace dama domin kai sako a cikin Islam da dariƙa har faira ba roƙo. Sasanta waɗanda duka sun ba ta karɓar babu, taimakon duka mai kogo ko dan faira ko ma wane in bai shirka ba. Makarantar yan faira shehu ne manufar malika kadar mu masoya shehu ne. a cikin muna da shehu ne, sannan kuma ga malamai shairai da yawa da zakirai mata da maza jarmai, sannan da ma'aikata a fannoni da yawa karimai. Kasuwa ba ce komai, duk manufar mu ɗaukaka addini ba san rai ba. Makarantar yan faira shehu ne manufar maliki wadar mu masoya shehu ne. Ko yau in har kana biɗa to so mu samu tare, aikin Allah da shugaba shehu mu yo jere. San ba zancen hijabu ka balle mi yo waye, baya mun fefe zo mi yo taye ka fili yin mama ka zamo babba.
can bace ba ta kasar nan ko ko kasar can ba. Duk dan faira na duniya to zai iya bi duba da dariƙa ba wai ba. Dukkan musulmi dan shehu bai zama mai raba kayi ba. Allah dan shugaba da shehu yake nunawa, ka tsaya mana duk tsayin hanyoyin kai yankewa, komai wahala da tsananiyar jini jurewa, lamarin muka shiryawa domin shehun da ya yi kiran da wani ne bai ba. A daɗo mana lamani da haske mai gwada lissafi, tafiyar mu ta miƙe kullum mu zamo mun dabibi. A cikin lamarin ka rabu kai muka roƙa ya kafi, ba mu sirri mai ƙarfi, zamanin mu zan mu cikin sa ya zama amu bai ware ba. Sani da san ka muke kaunar kowa, duk mai kaunar ka dole ne ya bi gausi ba tsaiwa. Shi ne ya saka muke tabinsa da sansa cikin kawa, muka zarce zaton wawa. Shugaba mun godiya da kifci ɗai ba mu daina ba. Allah mun gode ma da lamunin da kayo gunmu, bege cikin bayanin gausi barhamu. Makarantar 'yan faira ga mu gaban ka kashe mu, mun zama 'yan faira mu. Tijjanawa kana musulmai masu biyar rabba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.